ni ma ina bukawantawa duk dai irin aiki na mu ko ina ake kushewa Allahu sai yake bance ni duk a cikin su yi mini baiwa sunana ya fata yanzu sai dan sanda na ma'aiki mu ba ka mai muka zo ba alkhairi ne muka kawo dan Allah ku bar yin tsoro ni ba wani zan kama ba daga kuga na samaki dan sanda ne da ma'aiki Allah ko a aikin zan mutu ni gai tawassali da ma'aiki wallahi duhu ya durinsi ni na roƙon ku me kama aiki ke mutuwa ki bi ni a sannu in ki zan gaya wa ma'aiki shi ne mai ceton raina ni ɗan sanda na ma'aiki mu ba ka mai muka zo ba alheri ne muka kawo dan Allah ku bar jin tsoro ni ba wani zan kama ba daga ku ga nasa daki dan sanda ne da ma'aiki sallama ka ce mun na shigo almusdafa ka bargo sayyidul wujud ka zama kurso majinginar halittar Allah la ilaha Allah la ilaha illallah kai nake yiwa baitika dan ya zamtawa so nake a ranar tsayuwa ka kira ni ɗaha ɗan abdullah la ilaha Allah la ilaha illallah masoyinka ne na bariska muna bege yana kuka saboda tsananin shauƙinka da fashiya ma'aikin Allah la ilaha Allah la ilaha illallah ya rabbu Allah sitirta mutan a duniya rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ilaha Allah la